ba ka ce Mama ka salama. kai koma da baya ka to min da langa da slicing da Langa da slicing da burokin da su ake shigo mun ta gaba ko ta baya? ta baya zaka shigo mun da kai ba a hankali ba saboda in ka sake ka taba su yanzu kai ma za su taba ka ya matsa da to sun ce kamar ya dakata nan wurin kar ka ƙara motsa Bombo ka muna ji wurin menene ka ke na tafa da zo kai garin nan ta ko'ina ni na haiga ka san tsohon dan fahi ne ni dan fashi to fahin ma ba ta ci so nake a wallahi bata wata in naje guri dauke kaya ba za a ganni ba da ya bata kake so a baka dan na kawai zan ɓaci ɓat to kun ji ga wanda yake so wanda in ya taba ko zai bace bat kuka ce me zai kawo to ka ji bakin sauro za to ana ni ai ban san da to kaga sun kawo ta sun ce kana dannawa za ka bace bat za ka bata to ga ta madalla boka ba kai ba a godiya ba godiya da tsallan kwado ma ka boka da tsallan kwado godiya yake uwar ka boka godiya yake ta godiya wa malam ya bal bokan nan ya bal la ta ba an gwada ta a wannan shagon ba ruwa kai malam barawan banza barawan wuti Allah ya tona asirin ka barawo bane barawo bane kai gashi muna ga mudun muna kallo ne amma ya aka waya baka izini ba sata ne ba kamar ya ba sata kai robobin ne na gasi datti zan je a wanke ban wa suka yi datti robobin ne si datti da wannan ban wa suka yi datti ka ce sun yi datti ga alewa ga komai ka zo ka tilaka to kawo su suka yi datti suka yi wannan kamata ya ma aka hukunta ka